uba ne da kansa ya kulla ɗansa ya lalata masa kafa for almost 2 years. For 2 years yana zaune ya zama kwarangwal kuma you feel happy about it. Mutumin da zai haka zai iya kashe mutum har zai lafiya. iya mahaifi Ke wanda kika sani kenan Hajiya Bilki. There is this I know. Akwai wanda na sani. Ita ma babata ce ta rasu. Ta haife ta ita ɗaya. Bayan ta haife ta ita ɗaya sai ta bar amana despite ana bata wahala. Mijin aure ya zo. Bayan da mijin aure ya zo za a aurar da yarinyan ya sai baban ya ce tunda ita ce yarsa ta fari babba ya mata kayan ɗaki na gani na faɗa. Sai ita uwar rukun sai ta ce masa kishiyan wata kenan ta ce masa haba da Allah kuɗin mu zai kare ne akan wannan yarinya kana nufin kuɗin mu ya kare ne kwata-kwata akan wannan yarinya sai ta wani irin kuɗin mu ya kare yan ta ce fa ita ce babban yata kuma ta za mu fara aure kaza sai ta ce masa za ta yi tafiya ta je ga yan uwa da abokan arziki za a yi maganar aure ta kama ya suka tafi wani gari ta sami naka da ita da wata kawarta wannan life ake confessing ba wai wani abu ba da suka je garin ta wani samu naka bayan sun je ta samu naka kawar tana cewa sun yi kwana 3 zuwa 4 ba su ga wannan bokan ba ta ce a rana na 4 da kyar saboda layin mata a jeji ta ce gurmin jeji suka shiga ta ce bayan ta ce da suka pakin motar su a wani guri suka wuce a mashin aka kai su ta ce a mashin din ma sun yi awa 2 ana kai su a mashin wata suna wani guri ana gari kwaye neman duniya bayan sun je sun zauna a wannan wurin suka zauna suka gan shi da ya zo sai ce mata kina so a yi miki aiki irin na da ne ko kina so a miki sabon aiki ta ce amin na da ira fi sauki ita kawa tana kallo wani irin aiki ne na da ashe ita ta kashe uwar ashe uwar yarinya ma ita ce ta kashe ta boka ya dauki ruwa ya kawo a ƙwarya ya baza garin magani a ce ga yarinyar da za a aure tana kwance a ɗaki akan gado ya cire wani wuka ya wani abu ya miƙa mata ta dasa shi kawai jini ya taso a ciki bayan nan ita kawar ce ta ce bari in bi ta mu je gida in je gani da bokan ya tambaye ta ce me ya kawo ki saboda tsabaragen tsorata bata taba ganin masifa irin wannan ba ya ce a'a ni da ma ba shiri ne bari mu je dai sai na shirya sai in dawo tunda naga ana dadewa kaza je ta tsorata bata iya magana ba bayan sun je gidan suna komawa ita samu kawai da nazi sun iso ko ana zaman makoki ta kashe yarinyar saboda kawai abin duniya ta kashe ya har lahira to ki duba ki ga irin wannan mu duba irin wannan masifa mu ga irin wannan to irin wannan waya fi a girga ki ga yaro an zama da shi mahaukaci ya lalace ki ba irin turke da kika sani ake daure ba fa mata wallahi mu ji tsoron Allah kar mu gani kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi Isra'i da Miraji da shi da yace ya ga mata daga cikin al'ummarsa suka fi yawa jin Annabi kar mu ga kamar wasa ne wallahi mata muguntan mu ya wuce yadda ake tunani ba kishi bane kadai ma wannan ba kishi bane Hajjaji da Dadi Johnson hasada ne baki ji na magana a tun ba ina ce miki akwai hasada ciki da bakar hasada shine domin in ba hasada kin ga yaro ya taso zai yi abin kirki kiga a ce ko a makaranta watakila yana fin yaran ki a makaranta duk yadda muka yi fa duk yadda muka yi Allah bai halitta ne ba Allah ya yi halitta biyu dole wani ya fi wani idan baki yarda da wannan ba a matsayin hasada baki yarda kika dauke shi hasada kina baki yarda da wannan a matsayin ikon Allah ba to gaskiyan al'amari kin shiga uku a rayuwa to mu duba mu gani irin wannan ta kashe wannan ta sa yaro ya hauka wannan za ta sa kaza kuma abin da bamu sani ba shine wanda aka wulakanta baki san ko shine zai taimake ki kaddara rayuwa ta zo ta yi ƴaƴanki duk su kwanta su mutu wannan da kika wulakanta ne yazo yana zama akwai wani gwamna bana manta yana ba tarihi abin uwar goyensa ne take ba tarihi tace har gobe tana jin kunya kullun in yazo zai mata goma na arziki tana bashi hakuri kullum sai ta bashi hakuri tace ba ta iya daga ido ta kalle shi kullun ya saboda bakar wahala tace ta yi a can in kashe shi ya fa garga yau ga ƴaƴanta karkar guda 5 sun kwanta sun mutu shi kadai ne dan rikon da aka bar mata shi yake goya ta ina za mu je da mugunta a ce abincin da zaka ci sadaka fa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana as-sadaqatu tudfi'u al-qadi'ata kama yudfi'u al-ma'u an-nar sadaka yana kashe masifa kamar da ruwa yake kashe wuta menene abinci wanda ka bayar Hajiya Bilkisu shine naka wanda ka bayar shine naka yau a ce idan har baban ma bai basu ni ba zan zauna da mijin da zai sa yaro a cirke ko da halinsa ne in ce zan zauna da shi ba zan yi ba because mutumin da ya maɗa haka dan adam haka zai kashe ka Allah wallahi zai kashe ka zaki ga matan kuma halayen su iri ɗaya da mazajen su ne tunda zai kasance ba uwarsa bace a gidan to kin gani wannan shine sosai kuwa sosai wannan shine kawai in Hajiya Bilki gaskiya alamari yawa saboda haka ya kamata mu ji tsoron Allah mu kuma mai da hankulan mu wajen tsoron Allah da bin sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mu sani cewa rayuwar nan abin tambaya ne kuma duk yanda muka yi ko ana muzuru ana shaho zakarar da Allah ya nufa da cewa sai
yayi ban mu isa ba wallahi ba mu isa ba yau da Allah ya tashi tonan asiri fa sun koyi su ba ba ai da mutuwa ne da ya mutu da kashin awaki ai da mutuwa ne da ya mutu da bayan garinsa da yake ci amma bai mutu ba dan Allah ya tona musu asiri ya san shine ubangiji wanda ya hallace yaron ya hallace su ga rana ya zo an zo an kama su amma muguntan mu mata mu ji tsoron Allah wallahi mu ji tsoron Allah duniyar nan abin tambaya ne kwanciyar kabari kawai ya ishe mu za akwai ranan kin dillanci da za a tsaye da mu a gaban Allah subhanahu wataala akwai ranan da za mu accounting for all those things we are doing saboda haka mu ma mun aihu naƙuda mace in tana yi abin tausayi amma yau a ce ko ba komai wasu za a ba su marayu ki gani ba sa ma shakka